to waƙar da muka baya kamar yadda aka gani sunanta karfan kafa. Allah madogara da ya kai kenan, na godiya gare ka ka ƙara min, zagon kaɗar ƙasa ta ne domin, ‘yancin ƙasar mu ko ya zama sai mai ƙafa. Karo domin salatai gun manzo, ɗan Amina Habibu mafi ƙwazo, shi ne Rasul fiyayye kuma manzo, duk mai biyarsa ya zama ƙarfan ƙafa. Bari na yi rawa ta samu ta yaro ce, waƙar mai yau ta samun yanci ce, zan yi arewa ko da yi a rubuce, ‘yancin ƙasar mu komai ya zafafa. Yanci yana nufin baiwa mutane damar faɗa da damar yawo ne, har rayuwa da mulkin jama'a ne, ba wanda zai ji daɗi wani ya yi zufa. Najeriya ana sace mutane, a kashe su ko a halin tafiya ne, lallai idan fa wannan yanci ne, samun sai ya zame mana ƙarfin ƙafa. Duk ba wuta a titi da gidaje, sun ba ruwa a famfo in ji ba magani da fetur a bugaje, yin magudi a zaɓe sun ƙarfafa. Ba ilimi ƙasar duka ta yi ƙasai, ga ɗalibai 1000 a aji ɗai, wani malamin hayar ma an tasai, na taransifot ya zama masa ƙarfan ƙafa. Duk arzikin ƙasa sun masa ƙurmus, naira a kan dala ta yi kasawarwas. Rami bashi da jangale sun daɗa cinkus, sun taru sun zame mana ƙarfan ƙafa. Duk titunan mu yau ba ɗaya ɗoɗar, rami ko zazzago sun bar santar, hatsari da ramuka sun daɗu wawwar, ba mai fita a mota sai mai ƙafa. Yadda na bincika a sashin shari'a ma, sashin da gaskiya za a faɗa ma, yaushe su ƙage laifi su kalama, lauya ya sha zuma kai kuma kai sofa. Yau jami'an tsaro sun shiga zamba, suke cuwa-cuwa don su ci gumba, harkar tsaron mu ba za su iya ba, suke mayar da hannu aikin ƙafa. ‘Yan shaye-shaye masu daɗi sosai, ƙwaya da baliyan sun bazu sosai, an tattara su mota da makwantai, ƙwace su ya zame mana ƙarfan ƙafa. Sashi na bincike aka rusa shi, ‘yan sas ku duba sun yi da ƙeyar shi, wannan abin faɗa an haska shi, ‘yan damfarar mu sun zama ƙarfan ƙafa. Boda a kulla amma ta yi hankali, kayan wajen suna ta zuwa sosai, ba bincike a kayan yallaɓai, ka tare shi sai ya zama ka ƙarfan ƙafa. Dan sulhu shi yake harba mutane, har dukiya ya sace wa mutane, ga garkuwa a birni, ga garkuwa a ƙauye da birane, kama su ya zame mana ƙarfan ƙafa. ‘Yan midiya ƙasa ta yi musu doka, ba sa faɗa ana ƙetare doka, aikinsu wai ayyukan suna ƙetare doka, su yi ɗan rufot ya zama musu ƙarfan ƙafa. ‘Yan kasuwa su shiryo mana cuta, kan intanet da shaidar mahukunta, sun ramani ana tallata cuta, kare asusu ya zama ƙarfan ƙafa. Kayan abinci dai gashi da tsada, ba mai siye bare ma ya ci gundiya, ba sirri ma a aikin ‘yan sanda,
Koshin ka sai ya zama ka karfan kafa. Kai ka da kafa. Sai ba lokacin ba da mai ya karasa ba. Akwai mutane da yawa. Akwai